حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى حياتي كلها لله حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا حياتي كلها لله فلا مولى لنا إلا ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan yan uwa musulmi ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wannan gaisuwa ta musulunci kamar yadda ta gabata dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta yau ranar Laraba 28 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 19 ga watan April shekara ta 2023 miladiyar annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma wannan rana ta yau ita ce ranar da za mu rufe wannan karatu na bana insha Allah ta'ala wanda muke gabatarwa a wannan makaranta mai tarin albarka Ummahatul Mu'minina College for Arabic and Islamic Studies, sai kuma wata shekara mai zuwa idan Allah ta'ala ya samu na cikin masu yawancin rai. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna muna baɗin baɗaɗa muna cikin ƙoshin lafiya da imani. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya muna na farawa da kuma wato samun kanmu a wannan lokaci da za a rufe wannan karatu. Kamar yadda 'yan uwa suka ga mun saba mu rufe wannan karatu a kowane 27 ga watan Ramadan, wanda shekara 21 da suka gabata, duk sadda za mu rufe karatu muna rufewa 27. Shekarun jiya ma mun yi ƙudurin mu rufe gajiya 27, amma waɗansu matsaloli suka tuzgo, matsalolin da ba mu faɗe su ba, kuma ba waɗansu matsaloli ba ne. Kun san bana mafi yawan sadakokin da aka kawo an turo su ne ta hanyar transfer. To sai muka yi jinkirin mu nemi kuɗin saboda muna ganin kamar kuɗi sun wadata. Muka zo muka yi transfer domin a kawo mana kuɗin, sai Allah da iko ne transfer ita ko sai ta makale. Bata ta can ba mu kuma ta bannan wurin mu.
wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ga babu yadda za a yi an saba ba mutane a tamfin ne da yadudduka na maza da kuɗin ɗinki kuma a ce an zo an raba kaya babu kuɗin ɗinki. Wannan yana daga cikin dalilin da ya kawo wannan jinkiri. Dalili na biyu da muka ɓoye maku, wannan dama karantarwa ce ta addinin musulunci. Wato in an ka san bayyana abu yana iya haifar da matsala to ana ɓoye shi. Daga cikin dalili na biyu da ya sa muka ɓoye cewa ko muka jinkirta shine kun san mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Marda Bungudu Alhaji Abdulmalik Zubairu ranar da ya kawo ziyara nan ya ba da shanu guda 3 domin a yanka mu mahalarta wannan tafsiri. To mun san irin halin da al'umma take ciki. In muka kuskura aka rufe karatun nan aka ce sannan za a zo a raba shanun, to tsakani da Allah mafi yawan waɗanda za su amfana ba masu zuwa tafsirin ka bane. Shi yasa sai mun kai ta ce maku ran jajibiri mu ba mu san abin da muka nufi. Abin da muka nufi mu samo shanu mu yanke a taho a kulle ga leda tun da safe ranar rufe karatu a taho a rabi. Kuma haka Allah ta'ala ya taimake mu. Ni dai ban san wasu ba amma na san ni da Malam Qasim da Anas ba wanda ya aza kan shi wallahi sai bayan sallar asuba. Haka muka zo an kai tsari mai kyau kuma alhamdulillahi wato shugaban hizba ko da yadda ko gari daga masallaci zuwa nan ya tarar da makaranta ta cika magil an kai dubara. Anas yana cikin aji ta taga a ɗebi mutum 10 su tafi su karɓa sai wajen wancan ice haka aka yi ta yi har Allah ta'ala ya ƙaddari inda nama ya tsaya nan. Muna roƙon wannan bawan Allah da Allah ya ba wannan dama duk wanda ya amfana da wannan nama muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara yawaita muna ire-irensu. Bayan wannan ne ‘yan uwa masu albarka a shekarun baya mun saba a ɗan karanta aya 1, aya 2, aya 3 sannan a rufe. To kuma bana gashi lokaci ba zai baya ba. Amma duk da haka nan na so ‘yan uwa za su zo su ɗan ji karatun Malam Qasim. Da ka karanta mana Fatiha in yi fassara Fatiha da tarjama. Dan ita a kanun labarun Alƙur'ani mai girma sai mu isar da wannan sako sai mu isar da sauran sakonni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan sura kamar da an ka sani sura ce da ake ce ma suratul Fatiha kuma tana da sunaye masu yawa. Ana ce mata suratul Fatiha, ana ce mata ummul kitab, ana ce mata an-nur, ana ce mata as-sab'ul matsani, ana ce mata ar-ruqya da sauran sunaye daban-daban waɗanda suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan sura tana da ayoyi guda 7 bisa ga ittifaqin malamai da waɗanda suka ce Fatiha a bismillah tana cikin ayoyin Fatiha da waɗanda suka ce bismillah ba ta cikin ayoyin Fatiha. Duka dai sun tafi akan cewa Fatiha tana da ayoyi guda 7. To sai dai sabanin malamai
shin an saukar da ita ne a Makka ko an saukar da ita a Madina? Wasu suka ce an saukar da ita a Makka, wasu suka ce an saukar da ita a Madina, wasu suka ce tana daga cikin surori wa'anda an ka maimaita saukar da su. Daga suna ganin cewa an saukar da ita a Makka, an kuma sake saukar da ita a Madina. Bayan bismillah, Allah maɗaukakin sarki sai ya fara da alhamdu. To ita bismillah ɗin da ke kan Fatiha, wasu malamai sun ce aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Wasu malamai sun ce a'a, ba aya ba ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Sai dai bismillah tana zowa ne tsakanin sura da sura domin rarrabewa da nuna cewa wata sura ta ƙare za a shiga wata sura. Sannan bismillah rabin aya ce a suratul Namli, inda Allah ta'ala ya ce wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sannan za mu ga sura guda daga cikin surorin alkur'ani ba a buɗe ta da bismillah ba, ita ce suratul Tauba. Malamai sun yi maganganu daban-daban wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambata su ba. To bayan bismillah, Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin dukan halitta. Na in an ce yabo da godiya, wato shine yabo da godiya ga Allah akan wani abu na ni'ima wanda ya zaɓi wani bawa daga cikin bayansa ya yi masa. Ya ba sa lafiya, ya ba sa ‘ya'ya, ya ba sa dukiya, ya ba sa mata, ya ba sa mukami, kaga duk ababe ne da ake yi ma Allah godiya a kansu. To hatta abinda yake kishiyar ni'ima, in mutum ya same shi, wajibi ne ya yi ma Allah godiya, domin wanda ya mai ya isa ya yi mai shine Allah madaukakin sarki. Sai ya ce rabbil alamin, ubangijin dukan halitta, ma'ana wanda ya halicci kowace halitta, yake kula da halittar, yake gudanar da halittar. Idan an ce al'alamin, jam'i ne na al'alamu. Al'alamu, wasu daga cikin malamai suka ce min al'alamati, daga alama ne, ma'ana duk wata halitta da sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu alama ce mai nuna wanda ya samar da ita. Wa ya samar da ita shine Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce alamin, wato daga al'alamu ne. Al'alamu ko kullu masu walla, duk abin da ba Allah ba sunan shi al'alamu. Duk wata halitta ta Allah sunanta al'alamu. To Allah shine ubangijin wa'annan halittun. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai, wanda yake mai rahama ga mammiyar rahama a nan gidan duniya. Rahama Allah ta shafi musulmai, rahama Allah ta shafi kafirai, rahama Allah ta shafi 'yan adam, rahama Allah ta shafi dukkan sauran halittu gabaki daya. Ba wanda rahama Allah a gidan duniya bata shafe shi ba. Ar-Rahim, sai an ga ce mai keɓantattar kyauta a ranar alkiyama. Ma'ana ranar alkiyama Allah zai keɓe muminai da rahama a gidan aljanna. Allah ka sanya mu ciki. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, abinda ake nufi da ar-Rahim shine mai sadar da rahama din zuwa ga bayansa. Tunda a wata ayat ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah game da mutane mai tsananin tausayi ne, mai jin kai ne. Kaga annas an ga ce ba ce mu'minai kaɗai ba. Wannan yana daga cikin ma'anar ar-Rahmanir Rahim. Sai maliki yawmiddin, in an karanta da wannan alif bayan min, sai a ce maliki, mamallakin yawmiddin, ranar sakamako. In ko an cire alif sai an ga ce maliki, ana nufin mai nuna mulki a ranar sakamako. Domin nan duniya waɗanda Allah ta'ala ya ɗan ‘yan ƙirarren mulki duk suna nunawa. Amma ranar alƙiyama sai Allah ya tambayi dukkan halittu, ya ce limanil mulkul yau gawa mulki yake gaba ɗai, da shugabannin ƙasa, da gwamnoni, da manyan sarakuna, da uwayen ƙasa, da ‘yan majalisa, da kowa ba wanda ya isa buɗe baki ba Allah arsa. Allah zai amsa mu kanshi da kanshi, ya ce lillahi alwahidil qahhar,
mulki ya tabbata ga makaɗaici marin jayi shine Allah madaukakin sarki. To shine ma'anar maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, bayan Allah ba a bauta ma kowa, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Duk irin kusancin mala'ika ga Allah ba a bauta mashi, duk irin daraja da matsayi da agga manzo wurin Allah ba a bauta mashi, babu wani abin bauta in banda Allah madaukakin sarki. Sannan wa iyyaka nasta'in, kuma gare kaɗai muke neman taimako. To nan a ƙarƙashin neman taimako akwai ababe guda biyu bayan neman taimako. Ga neman taimako shine al-isti'ana, sannan ga isti'aza, sannan ga istighatha. Idan ce al-isti'ana shine neman taimako. Neman taimako iri biyu ne. Akwai neman taimako ga abin da ba mai ikon taimakawa a kan shi sai Allah. To wannan ba wanda adda hurumin a nemi taimakon shiga wannan abu. Ina fata fahimta. Duk abin da ba mai iya shi sai Allah, to ba a neman taimakon kowa ga wannan abu. Wanda za a nemi taimakon gare shi mala'ika ne, annabi ne, wane ne, duk ba za a nemi taimakon kowa ba ga abin da ba mai iya taimakawa gare shi sai Allah. Ina fata fahimta. Sannan akwai nau'in neman taimako na biyu, ka nemi taimako ga abin da wani yake iya taimakawa wanda ba Allah ba. Wani ɗan taimaka man da naira kaza, ɗan taimaka man da sutura kaza, ɗan taimaka man ka bani abu kaza. Ina fata an fahimta. To wannan in ka nemi taimakon wani ga abin da yana iya taimakawa ba kai laifi ba. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa izasta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimako ga Allah, yana nufin ka nemi taimakon Allah kaɗai a cikin abin da ba mai iko a kan shi sai Allah. Ƙarƙashin wannan akwai neman tsari. Mutum yana so a kare shi daga maƙiya, yana so a kare shi daga wata matsala, yana so a kare shi daga wani bala'i. Duk duniya ba mai iya kare kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa za ku ga sigogi na isti'aza da aka haƙaito ila a bakin annabawa ko a bakin waɗansu mutanen kirki a cikin alkur'ani, ba su neman tsari ga kowa sai ga Allah. Shi yasa annabi Musa lokacin da ya ce wa mutanensa inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara qalu atattakhizuna huzuwan qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilina. Sai ya ce a'udhu billahi, ina neman tsari gawa ga Allah. Na Maryam mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana gare ta a cikin siffar ‘yan adam a wani wuri keɓantacce inda babu kowa, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin sarki mai rahama ya kare ni daga gare ka, in dai kai mai tsoron Allah ne to ka rabu da ni. A'udhu birrahmani, ina neman tsari ga ar-rahmani. Wane ne ar-rahman? Kun ga Allah ta nemi tsari. Haka Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Allah ce idan wata fisga ta fisge ka daga wurin shaytan to ka nemi tsari ga Allah. Haka Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam umarni cewa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Haka Allah ya ce masa qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Da haka ba a neman tsarin kowa ga abin da ba mai iya tsarewa ga wannan abun sai Allah. To Allah kaɗai za a nemi tsare sa a wurin. Ina fata fahimta. Amma in bukata ta kama a tura ma 'yan civil defense gidanka, a tura maka 'yan sanda gidanka, 'yan agaji su raka ka, 'yan kaza su raka ka, kaga wannan kariyar da suka iya baka ta inda ka ga su ne. Ko shi ko ana iya samun abin da fi karfin su. Amma ka nemi kariyar wanda ba yanan ka ce ya tsare ka, to ba wanda ka tsare ka in banda Allah. Sannan akwai abin da ake ce ma al-istighatha, neman agaji. Wata masifa, wani bala'i, wani mugun abu ya tunkaro ka, to ba wanda za ka nemi agajinsa ya yaye maka wannan bala'in ya raba ka da shi sai Allah maɗaukakin sarki.
shi yasa Allah ta'ala ya tabbatar da annabi da sahabbai su ne mai agaji istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Allah ce ka tuna ya rasulullah lokacin da kai da sahabbai kuke neman agajin ubangijinku a fagen fama ya taimake ku ya ba ku nasara ya karfafe ku, sai Allah ya karba muku cewa zan taimaka muku da adadin runduna mala'iku 1000 waɗanda suke biye da juna. To da haka ƴan uwa, cikin neman taimako, cikin neman tsari, cikin neman agaji, akwai abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, akwai abin da ba mai iya tsarewa sai Allah, akwai abin da ba mai iya agazawa sai Allah. Duk duniya ba a neman agajin kowa ko taimakon kowa ko ainihin gudunmu kowa ga wannan sai shi Allah da ka iyawa. Sauran ababe wanda ɗan adam ka iya taka rawar gani in ka nema ba kai laifi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan ƴan uwa masu albarka, bayan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu. Kun ga musulmi ai dama akan shirya yake, sai dai neman ƙari. Daga ma'anarta ihdinas siratal mustaqim, ka dawwamar da mu akan tafarki wanda an madaidaici. Domin ka rayu kana mumini, ka mutu kana mumini ba karamar baiwa bace. Za ku ga wani ya rayu da imani amma wajen mutuwa ya mutu babu imani. Allah ya kare mu. To shi yasa ake cewa ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wacce ce hanya madaidaiciya? Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima gare su. To wani zai ɗauka ni'imar dukiya ko ni'imar ƴaƴa ko ni'imar mulki ko ni'imar lafiya, ba wannan aka nufi ba anan. Nan Allah ta'ala ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allah alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah, to wannan yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su. Su wane ne Allah ya ni'ima gare su? Yace minan nabiyina, daga cikin annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada'i da shahidai, was-salihina da sauran mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce lalle wa'annan ya dace su zama abokan tafiya. Kuma zalikal fadlu min Allah, wannan baiwa ce daga wurin Allah. Sai wanda Allah ya so zai shiga cikin annabawa, sai wanda Allah ya so zai shiga cikin siddiqai, sai wanda Allah ya so zai shiga cikin shahidai, sai wanda Allah ya so zai shiga cikin salihai. Allah ya ce wa kafa billahi alima, kuma Allah ya isa ya zama masani ga waɗanda ya dace a yi ma wannan baiwa. Allah ka sanya mu ciki. Waɗanda su ne waɗanda Allah ya ma ni'ima. Sai ghairil maghdubi alaihim, ba kuma tafarkin waɗanda ka yi fushi da su ba. Suwa Allah ya fushi da su, su ne wato ainihin Yahudu. Me yasa Allah ya fushi da su? Saboda sun san gaskiya ba su aiki da ita. To duk wanda ya san gaskiya baya aiki da gaskiya, ya siffanta da wata siffa daga cikin siffofin Yahudawa. In ya yi zurfi ciki kaga ya zama Yahudi. In sama ya shafa ya zama ba Yahudi. Sannan ya ce wala dallin, ko ba batattu ba. Su wane ne batattu? Su ne nasara, saboda suna aiki da jahilci. Aiki da jahilci shi ka sa a yi taimaka Allah kirkire cikin addini. A ƙara can, a rage can, a yi kwaskwarima can. To kun ga tsarin rayuwa ta addini, babu dama ka zauna babu ilimi. In ka zauna babu ilimi, ka tashi cikin nasara. In ka yi ilimi ba ka aiki da shi, ka tashi cikin Yahudawa. Muna roƙo Allah ta'ala ya kare mu. To wannan shi attakaitaccen fassarar wannan sura, amma kun san in tiriyan za a bi, da yanzu muna ta wurin bismillah. Ila da yanzu muna ta wurin a'udhu billah. To amma dai alal akalla tunda muna yawan karanta ta a cikin sallah, duk wanda Allah ya kaddari tana da wanga karatun yana ɗebe mata kewa abinda take karantawa ga sallah. Ta ji cewa surat ta kunshi tauhidi na uluhiyya, ta kunshi tauhidi na rububiyya, ta kunshi tauhidi na sifatu wal asma, ta kunshi bayanin duk abin da ya shafi ibada kowace iri ce.
ta kunshi bayanin duk abin da zai faru a ranar alkiyama, ta kunshi bayanin duk al'ummomin da suka gabata, tun da dama iri dole, ko dai na kwarai ko miyagu. Na kwarai suna cikin siratal lazina an'amta alaihim, miyagu kuma suna cikin al-maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka kare mu daga zama cikin waɗanda kai fushi da su, Allah ka kare mu daga zama cikin batattu. To na za mu takaitawa saƙonninmu a yau. Na farko muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda shi ne wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya ɗora mu ga hanyar makaranta, kuma ya arzuta mu da assasa wannan tunani na tafsiri a ɓangaren 'yan uwa mata shekara 22 da suka gabata. Da haka godiya farko da ƙarshe, godiya mara iyaka ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na biyu, muna godiya ga iyayenmu waɗanda su ne silar zuwan mu gidan duniya, kuma ba wayansu ba, ba dubararsu ba, ba faɗi tashinsu ba. Allah ya masu baiwa, ya masu jagoranci, sun ka aza mu ga hanyar makaranta har muka zama yadda muka zama a yau. Muna roƙon Ubangiji ta'ala iyayenmu waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Allah muna tawassuli da wannan ibada da muka yi tsawon shekara 22. Allah duk ibada da ka karba mana a ciki muna tawassuli da ita. Allah ka gafarta mu iyayenmu da suka rasu. Waɗanda suke nan muna roƙon Ubangiji ta'ala ya yaye masu kowace irin damuwa, ya yaye masu kowace irin bakin ciki, ya yaye masu kowace irin rashin lafiya, ya yaye masu dukkan wani mugun abu, ya ƙara masu lafiya, ya ƙara masu tsawon kwana mai albarka. Muna roƙon Ubangiji ta'ala su ma ya saka masu da aljanna. Na uku, ba za mu manta da waɗanda suke mataki na uku ba, su ne malamanmu na addini, waɗanda muka yi karatu gare su tun daga lokacin da muka yi karatu a makarantar allo. Tunda Allah ta'ala ya taimake mu wato ta ɓangaren karatun addini, to muna iya cewa mun san fari mun san baki. Inda an ga san baki shine alil lam ha sabe, min dal lallam ha kuri, raba guje, alil lam a ilkafa, alif ja lam miya no ara aya, alil lamra ha karami min alif ja no ara, alil lamra ha karami ya min ara aya, min lam kaulasan ya waw min ara nun guda a ilkafa badal waw alif ya alif baki kaulasan nun guda sin a ilkafa sin ta gashi nan dai so irin abin nan ne kan mai ruwa lam'ara ha babbawo zalbara babu ji alil lam nun guda alif baki sin ara aya kul a'udhu bi rabbin nas kenan kul a'udhu abin nan ne kan mai ruwa lam ara alif a in ba kewahi wawzal bara ba guje alif lam fa lam qahuwa aya kula uzu bi rabbil falaq kenan ta ba ta guje tabbat ya da kenan. To muna roƙon Allah malaman da suka assasa mana wannan karatu sun kai mana baki, sun kai mana wasali, sun ka tayan muna, sun kai mana bita har muka sauki alqur'ani mai girma. Allah muna roƙonka ga baki ɗayan su ka lullube su da rahmashi. Allah ka lullube su da rahmarka. Malaman suna da yawa kaga ba lokaci a faɗa, amma akwai waɗanda muka yi karatu bayan tasowa daga baya irin malamin mu na tauhidi, malamin da ya koya mana da'awa, malam Abdullahi bin Umar, malam Audi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ala ra'asihim malam Ibrahim Bello Magaji Babawo, kullum yana tare da mu tunda aka fara tafsirin nan sau ɗaya abbai zuba gaba ɗaya. Akwai sauran yan uwa manyan malamanmu a cikin wannan gari, mana roƙon gaba ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan godiya ta gaba ga mai martaba sarkin Fulanin Bungudu, Khadimul Qur'an Alhaji Hassan Atahiru MFR da dukkan kafatanin iyalan gidansa. Me ya yi iyakacin yin sa, ina jin bana kaɗai ne bai samu damar shigowa ba bisa ga wata larura na ya yi tafiya zuwa aikin umara, amma ba da haka ba insha Allah ta'ala da ko sau ɗaya ne sai an gan shi wurin nan. Amma dai he was
ably represented by Her Majesty, ita mai babban daki kamar da Malam Babawo ka cewa ita koyaushe tana tare da mu, da haka tana wakiltar shi, kuma na tabbatar da rahoto take ɗauka tana maimai da gami, da kuma mahaifiyarsa mamanmu Ajiya Yaya, muna roƙo Allah ya ƙara mata lafiya, ya yaye mata abin da ka damanta kuma ya sa ka fara ni. Ba za mu mance da babanmu ba Alhaji Khamis Lawal Bungudu, wanda yake mazaunin Gusau, wanda cikin taimakon Allah da falalashi Allah ya hore mashi ya amfani da dukiya ta ya suturta wagga makaranta ya zagaye ta da katanga. Muna roƙon yadda ya suturta mu muke karatu da wa'azoji da darussa a wannan makaranta, Allah ka suturta shi duniya da lahira. Allah ka ƙara ma dukiyar shi albarka. Allah ka raya mashi zuri'a shi ka sa musu albarka. Uwaye da kakanni Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Ba za mu manta da mai girma dan madamin Sokoto ba, Alhaji Usman dan Goggo Bungudu. Su suka yi uwa da makarbiya wajen ganin cewa an buɗe ummahatu, an ba mu aro a ɗan Sokoto Model Primary School Bungudu. Yana cikin waɗanda suka yi jawabai na ƙarfafa gwiwa, na goyon baya, na alasa albarka, kuma ga albarkar nan Allah ya sa. Da haka muna addu'a ga baba Alhaji Usman dan Goggo dan madamin Sokoto, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanshi ya gafarta mashi, zuri'a shi Allah ya ƙara musu albarka. Sannan ba za mu mance da tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu ba, wanda a zamaninsa aka ba mu wannan fili, shine Alhaji Mani Aliyu garkuwan kwatarkwashi, kuma garkuwan ummahatu. Allah ya saka mashi da alkhairi. Wallahi malam Kano wata rana da ya taho makarantar ga yace ai ko jami'a ana iya ginawa in ga tsari mai kyau. Yan uwa da suka zo su Malam Abdul Muttalib, to abokin tafiyarsa mamaki ya kawai don Allah duk hilin ga makarantar mu ne, ba ta boko bace, ba ta gwamnati bace, an ka ce ba ta boko bace ko ba ta gwamnati bace. Kun ga Alhaji Mani Aliyu garkuwan kwatarkwashi ya cancanci godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan akwai sarkin zangon Bungudu, shin ba wan gaba wancan marigayi Alhaji Bello dan na Macca, ka san akwai wata atamfa da muka tsira masura ummahatu, radda an ka buɗe makaranta duk adadin matan da a cikin makaranta ba wanda ba a ba atamfa ba, atamfa gaba ɗai sai an kame da ita ummahatu, hatta mutu tabbace suna atamfa na cikin garin Bungudu ummahatu. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma marigayi Alhaji Muhammadu Bello dan na Macca sarkin zangon Bungudu. To bari in dan raba saboda ka za a ce kyawun da, to akwai eshi Hajiya Rabi'atu Bello dan na Macca, duk shekara takan ɗauke nauyin fetur ɗin da za a gudanar da tafsirin da daga farko har ƙarshe. To ita ma mun raba ta ga mahaifinta, muna mata addu'a Allah ya saka mata da alkhairi, zuri'a ta Allah ya raya mata, ya shirya mata, ya kuma ƙara yawaita muna ire-irensu. Sai mu tsallaka ga sannan mu tsallaka ga babban uban tahiya kankat marigayi mai martaba sarkin Fulani Ibrahim, Allah ya ji kanshi da rahama. Kaga da su an kai uwa da makarfe wajen ba da fili, sannan duk da haka ya toye malala mana katon aji gayatan na tsofaffi da Allah ta'ala ya kaddari, wato ba a yi da kammalawa ba, Allah ya karbe shi, wanda ya gade shi ya da kammalawa, kuma gashi na dan majalisa ya ƙara gyara muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta mashi. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan dan uwanai marigayi sarkin Fulani Shehu Ahmad, Allah ta'ala ya ji kanshi ya gafarta mashi, da sauran dukkan ƴan uwa, saboda ka san shi marigayi sarki Shehu, shi iya abin da ya sani ya faɗa maka gaskiya ko ranka zai baci. To yana daga cikin waɗanda suka yi tsaye suka tabbatar da wanga wurin ya tabbata, domin har ana ta dan gwada mai ran kai rade ai naka ne kusa ga hilin ka yake yace to sai a fata ba Allah hilin. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya haskaka gida, ya ƙara mazuri'a albarka. To sai wanda shi as-sanadi an ka fara jin aman mu, an ka fara jin muryan mu, shine dan uwa Alhaji Kabiru Shitu, lokacin yana director finance
a gidan rediyon jihar Zamfara ya ɗan yi ƙoƙari ya lallaba walfauru da gaggautawa farilla ne ya samu mana rabin awa. To wannan shi asila mutane suka fara jin muryar mu kuma suka dinga ba da gudunmuwa da goyon baya na sauraron karatunmu. To sai ‘yan uwa da dama suka biyo baya, masu sawa a talabijin, masu sawa a gidan rediyo, waɗanda suka haɗa da wato tsohon ɗan majalisar da ya wakilci Bungudu da Maru, Alhaji Sani Ibrahim Runturuwa. Tsakani da Allah lokacin da yana kan kujera ya ba da gudunmuwa ta ɗaukar wannan karatu a gidan talabijin, ya ba da gudunmuwa ta kawo tallafi ga marayu. Matan shi sun yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Haka akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Wakkala, shi ma ya ɗauki nauyin wannan karatu an yi tasawa a gidan talabijin. Sai marigayi zannan Gusau Alhaji Jamilu Aliyu, shi ma bara ya ɗauki nauyin wannan karatu ana sawa NTA ta Zamfara. Sai kuma takwaran shi zannan Bungudu, duk shekarun da aka fito baya yana yi, bana ma shi ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a gidan rediyon Pride FM. Sannan akwai tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci Bungudu ta yamma, Alhaji Mansur Ahmad Musa, shi ma ya ba da gudunmawa shekara 8 sur ana sa wannan karatu awa guda a Pride FM. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wato mai girma Alhaji Kabiru Moyi birnin Magaji, wato mahukunta ko jagororin Magaji Memorial Farm, shi ma tun da ya fara da asuba wanda ake sa gidan rediyon jihar Zamfara har bana bai kasa ba. Muna roƙo Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya da aljanna, Allah ya haskaka mai iyalin shi. Sannan akwai wato mai girma tsohon ato mai barin gado Alhaji Shehu Ahmad Dan Fulani, sarkin Fulani ke ko? Shi ma gaskiya ya ba da tashi gudunmuwa ta sa wa'annan karatuttuka namu a kafafen sadarwa. Sannan akwai Alhaji Ali Aqilu Dama, shi ma ya ba da tashi gudunmuwa ta sanya wannan karatu a gidan rediyo a gidan talabijin na Gamji. Akwai takwarana Alhaji Nasiru Bello Cigarin Bungudu, shi ma tun daga sadda aka fara ya yi ta kokari ana sa wannan karatu a gidan rediyo na Pride FM. Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai dan uwa wanda har yanzu dai bai bayyana gare mu ba a wancan lokaci, wanda ya yi ta sa wannan karatu a gidan talabijin na Al'umma TV. Bana kuma sai ga zaɓaɓɓen gwamna His Excellency Alhaji Dauda Lawal Dare, shi ma ya ɗauki nauyi wannan karatu namu ana sawa a Al'umma TV. Muna roƙon dukkan su Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu mance da ƙoƙarin wato mahukuntan waɗannan kafafen yada labaru ba, kamar wato mai girma wato babban ciyaman nazartarwa na hukumar rediyo da talabijin ta jihar Zamfara, Alhaji Sa'idu Mai Shanu. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Karkashin shi akwai ƙwararren injiniyan mu wanda yake tace tafsirin yana zo ma 'yan uwa ta kwatunan rediyon su tangaran gam, babban suriki Alhaji Bello Umar Bungudu. Allah ya saka da alkhairi. Sai dan uwa Malam Rufa'i Siyudi, wanda shine yake kaiwa da komowa wajen ganin cewa gidajen rediyo da suke sa wannan karatu sun samu wannan karatu. Haka kuma akwai mahukuntan gidan rediyon Pride FM karkashin jagorancin mai girma manajin darekta Malam Mujtaba Ramadan Bello. Allah ya saka da alkhairi, wanda kusan bara har ziyara ya kawo mana takanas ta Kano. Akwai mahukuntan wato Royal FM da ke kan titin Kaduna Gwiwa Locust a Sokoto, da kuma mahukuntan gidan rediyo na Kalifet FM da ke Sokoto, wanda duk wanda ya sanadin wannan karatu shine Malam Jibril Musa Umaisha, wanda yake yanzu shine acting managing director na wato Royal FM din, kuma shine wato marketing manager a wannan gidan rediyo. Muna roƙo Allah ya saka mashi da alkhairi. Sai mahukuntan gidan talabijin na Gamji TV, wato shine dan madamin tsafe Alhaji Aliyu Adamu Tsafe. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi wannan bawan Allah iya abinda na tuna malam ya sama na tuna da dan uwa
wato sarkin dawaki mai tuta Alhaji Sanusi Bala Gusau bana ya ɗauki nauyin wannan tafsiri a Gamji FM. Allah ya saka mashi da alkhairi. Shi kuma ɗan madamin tsafe kusan an biya kuɗin rabin awa amma awa guda ya samu. Sannan kuma a Gamji talabijin ɗin babu wani sati da ba mu program. Kuna ji na program ɗin shawara ga ma'aurata. Kyauta ya kasa shi. Sai ma'aikatan shi waɗanda muke tare da su akwai Malam Shafi'u Bawa Kwatarkwashi da kuma ɗan uwa Alhaji Mas'udu Ibrahim Bungudu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi da sauran duka ma'aikatan wannan gidan rediyo da talabijin na Gamji. Allah ya saka da alkhairi. Sai shugaban gidan talabijin na Al'umma TV Alhaji Bashir Sanda Gusau. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Shi karantar shi kishin wannan karatu ya sa ba mu ma muke kai masa wane ya ɗauki nauyin karatun ba, a'a shi yake faɗi tashi ya ga cewa an ɗauki nauyin karatun wannan makaranta ta Ummahatu. Allah ya saka mai da alkhairi. Sai kuma 'yan jarida na yanar gizo akwai ɗan uwa Malam Ashiru Haya mai kwano da ɗanɗansa Ibrahim na wuce suna kwabarin wannan karatu namu a kowace rana su hidimta su yi editing su gyara su feke sannan su dora a yanar gizo ta YouTube da Facebook da group na WhatsApp suna sharing kuma aikin yana kyau. Allah ya saka da alkhairi. Akwai waɗanda bana uzuri bai ba su dama suka shigo ba amma dai ba zai samu kasa musu godiya ba. HSA TV karkashin jagorancin Abdulmalik Khamisu Mukhtar. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya ji kan mahaifa da gafara baki daya. Akwai Albayan TV karkashin jagorancin dan uwa Malam Nafi'u, su ma sun ba da tasu gudunmuwa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Karshe duk tafiyar da ba ta da jagoranci to tafiyar banza ce. Ba za mu taɓa mancewa ba da jagoran wannan tafiya, kwamandan farko da ya ce ma gwaggo jama'atu izalatul bid'a ki tawo ga masauki, shine marigayi Alhaji Zubairu Bawa. Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah ka ji kanshi ka haskaka kabarin shi. Allah ka karbi kyawawan ayyukan shi. Allah ka gafarta mishi kurakuran shi. Yana ganin na cibiyar izala ta farko garin Bungudu. Kuma wannan gyara da kun ga an yi, wannan daki da an ga sama AC can ba ce ta Jibois ta garin Bungudu. Nan za mu ci gaba da mitin, ba za mu yi butulci ba. Gidan Alhaji Zubairu shi a gidanmu har zuwa yadda hali yayi. Allah ya ji kanshi. Shi abba ba, da haka duk za mu mitin gidan baba mun kai. Allah ya saka da alkhairi. To duk da dai na yi gode-goden ga da yawa, amma na san insha Allah ta'ala daga ƙarshe Malam Ibrahim Bello Magaji Babawo yayi dan tsokacin kila abin da ke gabana, to zai kila yi sharhi ga waɗanda nan mance. In ma na mance da wasu ba su fi irin shi Anas ba da Malam Abdulbasir Rabi'u, wanda kullum sai sun yada karatun nan ga groups ɗin da adadin su wallahi Allah kaɗai ya sani. Sannan akwai zauren matambayi ba ya bata, kun ga irin gudunmuwa da suka kawo, wato sunkin wato ainihin taliya mai 24 guda 7, sannan da naira 40 da ko 8 ne da wani abu mai kama da haka. Allah ya saka da alkhairi. Yan agajinmu, kwamitinmu na tafsir da sauran 'yan uwa baki ɗaya mahalarta gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da aljanna. Babu abin da za mu yi muku ba ce mu ce jazakumullahu khaira. Da haka insha Allah ta'ala in aka ɗan gama koko dai kai jawabin godiyar na sana fara rabon nan. Magana muka Allah. Akwai kuma sakonni. To Na'am, alhamdulillah. Kamar kullum akwai sabani kamar haka. Duk da malam yayi addu'a amma dai ya kara. Wata goyi Allah ta aiko da sadakar dari ta ce a yi ma marigayi mai martaba sarkin Fulani Alhaji Ibrahim Ahmad da kuma marigayi Malam Hussaini Godirawa, Allah ya ji kansu da rahama ya ɗaya zuriya. To, ai ka san yau ba. To, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wa sadaka waɗanda bayan Allah ya ji kansu ya gafarta masu. Sai wannan ke cewa Allah gafarta malam,
ta aiko da sadakar naira 100 tana son a yi ma yaronta da ya yi haɗari addu'a da kuma ɗiyarta da ba ta lafiya. Allah madaukin sarki ya ba su lafiya kuma ya shiga iyaye da kakanni. Wata goyi Allah ta ba da wata goyi Allah daga kullum injin ta aiko da naira 300 tana neman addu'a ga malam. Hakanan Izzatu Muhammad Dama ta aiko da naira 2000 ta ce a yi ma yayarta addu'a Fatima Muhammad Dama, Allah madaukin sarki ya ji kansu da rahama. Sannan Siraji Bello shi ma aiko da naira 2000 a yi ma mahaifin shi addu'a, Allah madaukin sarki ya ji kanshi da rahama. Haka zalika wata ba naira 150 a yi mata addu'a. Bello Yahaya mai kwano ya ba da naira 2000 a sa asusun marayu. Sannan wata ta ba da turmin atamfa a yi ma iyayenta addu'a. Wata wuyar Allah ta ba da naira 50 tana neman malaye mata addu'a. Haka zalika wata wuyar Allah ta ba da naira 100 a yi mata addu'a. Wata ma ta ba da naira 100 fi sabilillahi. Wata wuyar Allah ta ba da 500 a yi mata addu'a. Allah madaukin sarki ya ƙara shirya ta da sauran yawa musulmi. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma yanzu haka kai tsaye muna karɓar bakuncin mai kujera 3. Shugaba na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna ta ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, Alhaji Murtala Kwatarkwashi. Na ce mai kujera 3 dan ya zo da kujerar shi ta shugaban ƙaramar hukuma, kuma yana wakiltar shugaban majalisar malamai Senate President Sheikh Siraju Muhammad Rabi'a, kun san shi ma ya sha zuwa nan. Sannan yana wakiltar dungurungun babba uban tafiya a Sheikh Abdullahi Balalau. Da haka mallam babawo shi ka wakiltar shugaba na Allah da tashi kujera. In ya zo jawabi zai yi jawabi a madadin kan shi da kuma shugaban kungiya na jiha insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da haka a madadin fara gabatar da kyaututtuka za mu gabatar da abin magana ga jagoran wannan majalisi Malam Ibrahim Bello Magaji Babawo uban doman Bungudu, domin inda na ɗaya tuɓa-tuɓi ko ƙetare-ƙetare ya da gyaggyarawa ya gabatar da sakonnin godiyarmu sannan a ci gaba da rabon wannan tallafi insha Allah ta'ala. Akar makalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gwargwadon hali ba ku shakka Malam Muhammad Nasir ya yi iya ƙoƙarin zakolo a suka ba da gudunmawa cash and kind, wato ta hanyar ba da kuɗi ko kuma abin kuɗi wanda kowane ana buƙata. Sai dai ɓangaren abin da ya shafi gine-ginen makarantar nan kusan shi akwai tabo ba. Na ga sunan Mani Aliyu Garkuwa wanda ke babu ko shakka shi a sanadin mu samu katafaren filin nan wanda ba mun gudu ba ko gusau makaranta dai ba ta gwamnati ba, ta individual waɗanda a ɗan bayan Allah ‘yan kuci ku ba mu ‘yan taciki ‘yan takari ‘yan diga kusara lada kuna ga Allah sai lahira a baku da ko gusau babu katafaren makarantar da ta kai wannan. Kuma alhamdulillah ana gani bisa ga kyakkyawan niyya da addu'o'in da kukan ku ɗalibai musamman ajin tsaki da kuke sai mana addu'a ga abin nan kusan kullun nurin ala nurin. A yanzu ajin ku tsaki kuna gani yadda yake. Mai martaba sarki Hilani Ibrahim Allah ya ji kansa da rahama ya ba da gudunmawa. Haka kuma halifa wanda ya gaje sa sarki Hilani wato Alhaji Hassan Attahiru Khadimul Qur'an dan ɗabar shi ma ya ba da gudunmawa na ganin cewa an kai ƙarshen aikin nan. To sai gashi kuma Honorable Abdul Malik Zubairu ya zo ya yi general renovation wanda da shigowar ka tun daga kofar makarantar da shigowar ka wannan aji shi zai maka welcome. Da gani kuma kaga an suturta shi an gyara shi da ya kamata. Sai waɗannan azuzuwa da muke jingine da su wanda yake mai girma magajin gajen Bungudu na yanzu Alhaji Siddiq Abubakar tare da ainihin
jami'an UBE na wannan lokaci yana ainihin ma'aikatar kula da a wannan wato makarantun nan firamare su suka bi hanyoyin da aka samu a kai waɗannan blocks wanda har yanzu dai ginin dai ya zama to be incomplete ba a cika shi ba sai dai kuma shege ya yi hauhau domin ana karatu ciki don da an riga an rike kamar mutum ne matsalar haya ta dame shi don ta dame ya samu ya kai ga rufi to sauran maganar in ya dai an sa takoki an sa su jita maganar filista da maganar dabe da maganar yanci da maganar dot wannan ba sai an yi ba za ka iya ainihin lauzare ne kuma a cikin jin daɗi dole ba ta rasa ɗakin kwana to shi ma insha Allah ba da daɗewa ba nan gaba in Allah so an ƙaribin za a ga ya samu canji sannan gini na farko wanda muke gani nan bangaren ainihin daman mu ga nan bayan da ainihin su mata suke zaune wato adamin block wato dan dana marigayi Alhaji Bello Makau Allah ya ji kan da rahama dan ya ta hajja ta mai duka ta hannun su kane na Abu dan Sadiya so suka je suka roƙa mutuka aka zo aka yi wannan gini lokaci yana kwamishinan ƙananan hukumomi Allah ya saka musu da aljanna wanda ke shine gini na farko wanda aka fara yi a makarantar nan shi an matsugunnin tumun hadin wanda ke mun shekara da shekaru muna zaman ainihin wucin gadi a makarantar dan Sokoto Primary School su ma jagororin wannan makarantar sun ba da gudunmawa na ganin cewa an zauna zaman wucin gadi na ainihin ita wannan makaranta mai albarka wannan sai ita kanta sai in kira da suna wata ɗaya ta babbar da ya ita kanta yaya hajja ta mai duka ita ma ta gina nata aji na musamman domin ta ba da gudunmawa ga ci gaban ainihin addinin musulunci kuma bana ta dawo ta yi renovation ta ƙara mashi yanci sai gini na gaba ɗanɗana Ali Aqilu Muhammad Dama jaman na ainihin ma'aikatar tsara kuɗin shiga na jihar Zamfara shi ma ya bula guda har da ofis ta kuma ainihin wato malamai kuma kusan in ce daga sama har ƙasa sannan ya ila janye mana wata katanga da na kewaya na ga akwai bukata a janye na mace magana kuma an ka janye sannan sai UBE kada ya zamo abin nan a kwalji in wasa kaina da kaina to kusan manajimen na makarantar nan mai tafa kutuka mukan zo mu zaga mu nemi addu'a na so in samu kwangilar dai ban samu ba Allah ya hukunci aka ba da kwangilar wajen bayan duk rubuce-rubucen da mun kai shi kuma wanda an ka ba kwangilar ya sai kuma sai ta faɗo hannun wani ɗan ɗan kuma Bunyamin Nobel da Dango shi ya sai wajen sai kwangilar shi ne ga aiki na kusan ina ga yanci ɗaya rage ko wannan kusan su ne ainihin baka tabo ba sai bangaren lancin da aka yi na aka wannan makarantar akwai marigayi ba bello sarkin zango shi ya fara bada a can hadari wadda ainihin an ka raba wannan rabin turmi an ka ba mace 200 da shi da ainihin a wannan marigayi ba wasu man dan gwagwaban gudu dan madamin sokoto akwai Sama'ila Ahmed kusan shi a chairman namu na wannan lancin na fafutuka da aka yi na kawo makarantar sa da aka yi wannan lancin Sama'ila Ahmed shi ne ainihin chairman sannan wajen gwagwarmaya an yi asalin ainihin kawo makarantar nan ma dai akwai ɗalibanmu da suke zuwa wanda ke daga cikin ɗaliban nan akwai marigaya mai ta malam mai kana ɗan bayan dace ta nan gidan su a wannan gidan su nan garka gidan su marigayi ya yana tangala shi ko na gidan su alamu da ita yana ga akwai lubon kwamar ko da madamu ma'azu Allahu akbar to waɗannan su suka tafiya makaranta can ta hatun da aka sau ta hannun malam hamisu to nan ne shi kuma shugaban makarantar hatu ya yi magana da ainihin malam hamisu na cewa ya kamata a samu ɗalibai don a rinka zuwa na a huta da wahalar jirga kullum sai an je so an dawo ana nan sai ga wani katon bus da ya dima ya basu sun kaso an ka iske na gida ni jawo su mun kace wajen mai martaba sarkin idanun bangudu Alhaji Ibrahim Ahmad aka yi magana ya tura mu LEE muka je LEE lokacin ainihin Ibrahim Todo ne shi a ES
ainihin ita wannan a wannan ɗan haɗaɗɗen Sokoto. Ana nan sai shi garkuwa muka nema ya bamu ainihin wannan wuri aka yi ta fafutuka. Sai gashi an yi ƙananan hukumomin kwatar shida na wuce na wannan lokaci waɗanda a matsayin APC na yanzu. To sai na ce ma an yi lancin garkuwa ya yi alƙawari 3 cewa zai bada ainihin zai bada naira 200,000 sannan zai gina mana bulon guda mai azuzuwa guda 3 sannan an bada hili. To sai na ce ma mai gida Aliyu Zonal a Wambai